martanin Dauda Kahutu bisa batun da Adam A. Zango ya yi a kansa. Dauda Kahutu mutum ne mai cin amana, inda ya kaga ya kira ka jikinsa yana so ya amfani da damar da take a tare da kai ne ya amfana ya da kai. Assalamu alaikum, mai sauka kasance cikin bidiyon na ƙarshe da muka ji martanin da Dauda Kahutu ya yi wa Adam A. Zango bisa batun sakan cewar Rara mutum ne mai cin amana. Rara ya ce in dai kaga mutum ya kusance in to tabbas kan rayuwarsa tana canjawa. Haka shi ma Adam A. Zango in ina da abin da nake bin sa bashi, mana ya fito ya faɗa wa duniya, domin ni kuma a shirye nake da zan biya ko nawa ne. Duba da duk wani mai sauraro ya saurari bidiyon da Adam A. Zango suke tattaunawa da shi a shafin jita a lokacin da Adam A. Zango ke cewa shi yake bin Dauda Kahutu ba su suka kala-kala, wanda tun lokacin Dauda Kahutu bai san komai ba. Adam A. Zango shi dangi yawo da shi a arewacin Najeriya har irin su Nijar ma. Nijar ya ce ya je sun kai sau 5, yayin da Dauda Kahutu bai ta ba su kuɗi ƙasa da 300 ba, sai dai ya ce ka je zan ganka. Yayin da yake faɗewa Alijita ke mata tambayarsa kan cewa shin ya ganka tun daga batun da yake cewa zai ganka din, ya ce ganin da bai mun ba kenan har kawo yau. Yayin kuma yake ƙara batu ga jaddada haɗuwarsa a Kano, yayin da mai sauraro ya ɗan kalli bidiyon da aka yi na show ɗin sallah, wato sallah babba, ko ya ga ya tsinci Adam A. Zango yana ma'ana sharhin waƙoƙinsa, yayin da ya ga Dauda Kahutu ya hau wajen nan. Har a lokacin ma 'yan tsegumi da cece kuce aka ta mana watsawa a social media kan cewa Adam A. Zango ya yi nufin kauda batu wa Dauda Kahutu ya share shi kamar ma babu shi a wajen. To sai kuma jiya bayan tattauna da aka yi da mana Adam A. Zango a shafin jita, wato ya ƙara faɗi wa warware mutane zare da aba bisa ga dalilin da yasa bai saurari Dauda Kahutu ba. Ya ce dalilin shine a nan shi da yi idan ya tashi yin show nashi baya kallon kowaye a kusa da shi, domin sai ya waka ma saboda guda 3, ma'ana bai ga wani a kusa gefensa ba. Har hasali ma kafin Dauda Kahutu ya hau kan mumbari ko ya shigo ma wajen, an zo an raɗa masa, ma'ana mutanensa sun faɗi masa kan cewar ga Dauda Kahutu nan ya shigo wajen, ya ce to shikenan ya bari na gama domin shi ma sai ya zo ya hau. Yayin da ke batu cewa ko bari bai yi ba ya gama kawai sai ganin sa yayi shi ma yana ta rawa, har yake ɗan yi masa magana. Shi kuma Adam A. Zango ya fuska yake cewa amma wannan ba wulakanci bane ba, dalilin shine shi a lokacin da yake abuto abun ne a gabansa, lokacin kallon masoya fans su ne a gabansa, waye yake faranta musu. To da zarar yayi wa Dauda Kahutu magana to tabbas kan ba aikin ne ya kawo shi ba ma kenan. Gami da sharhin da wasu daga baya ake cewa wani waka da kowa ya santa, wakar Lema ta yage, abinda yake batu kan cewa wanda yake cewa Katsinawa albakura ake gano a ce ganduje, a wani waka da kowa ya ga Adam A. Zango yadda yake wasawa kuma yake mana yake na bibiyu na gaba a lokacin wa Rara, yayin da Rara lokacin ya haɗa kan 'yan Kannywood Cup bisa ga sharhin nasa na yanzu kan cewa ya zama wajibi wa duk wani ɗan arewacin Najeriya musamman 'yan Kannywood ya zama musu dole kan salatin na ma'ana Bola Ahmed Tinubu, wato dole su zaɓe shi. Yayin da shi kuma wani bangare daga batu a wani matashi wato Soja Boy yake batu kan cewa lallai kan wannan wani jahili wanda bai san me yake yi ba, wanda ko da a ce sunansa ba zai iya rubutawa complete a rubuce ba, shi ne yake ba wa 'yan Kannywood yake jimilla yake kan cewa dole a zaɓe su. To amma kuma ya kuma ga sharhi wa Ali Nuhu, yayin da yake batu kan cewa Ali Nuhu ya yi ma'ana mukami na tsawon shekara 3 har yanzu yau bai taimaka wa dan arewa ko sau ɗaya ba. Tun sabo a duka labarin da muka baku, wani labari ya ɗauki hankalin ku na Dauda Kahutu ko kuma na Soja Boy ko kuma na bana da yake batu kan cewa shi kanshi Adam A. Zango ma yana da laifi, duba da Adam A. Zango yana ɗaukar ma'ana ziga. A yanzu zai zo ka zo ka ce wa Adam A. Zango yana da wancan mukiyinka ne, to da ya ranka kuma zai fara gaba da kai. Tun sabo a cikin labarin da muka kawo muku, wani labari ne ya furin jaya ma'ana yake kwanta muku a zuciya kuma kuke sharhi kuke ganin ba kyauta a cikin batun ba. Shi kuna ganin batu ga Adam A. Zango ya kan Rara, shi kuna ganin dai ne, kuna ganin martanin Rara da ya kan Adam A. Zango kan cewa Adam A. Zango bai isa fitar da wani laifi nashi guda ɗaya ba. Wasu kan ce Adam A. Zango yana hasada ne wa daukakar da Allah ya yi wa Dauda Kahutu Rara. To dai yanzu misali ku ware mana zare da aba a comment section domin
an ce ta baki ita ke kumfa. Tun saba duk da ƙarshen shirin na mai zaɓa shi a kai ta tafo tana alfahari da ku sai da ku. Allah ya samu dace. Ku sigaba da mana gyara a duk lokacin da kuka ga gyara. Mun gode. Allah ya gyara mana.